Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da bandakarwa da nishadi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya. Mai sauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin muradin zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ban dace da shi ba. Tawara idanu tana kallon shi ta dariyar rainin wayo, tana tafa hannuwa. Har abin ya kai haka, wannan salon yaudara ne. Ƙarya kake yi, ka dube ni, ka dube ka, sannan ka ce kana suna zaka aure ni. Ko da makaho ya shafa ya san ban dace da kai ba. Kai babban mutum ne mai kuɗi, sannan kana da kima da mutunci. Ni kuma ka ganni, kaga irin rayuwar da nake. Duk wanda ya ji wannan maganar da kai ya san salon yaudara ne, domin ka samu abin da kake so a wajena, kuma ba za ka samu ba. Da gaske nake, babu yaudara, ina son ki, ina son na aure ki. Ta kalli kanta in tambaye ka mana, me ka gani a jikina da ya ji hankalinka har haka? Bana tunanin kyawuna ya kai haka da har kake bibiya ta kana min ƙarya da daɗin baki domin ka yi tarayya da ni. Ka duba da kyau, ba wani kyau ne da ni ba. Akwai mata da yawa a ƙasar nan waɗanda suka fi ni kyau da komai. Kada ka bata kanka lokaci, abin da kake so ba za ka samu ba. Ta juya za ta wuce, ya riƙe hannunta, ta haɗe rai. Da sauri ya sakar mata hannu, ya zaro kuɗaɗe masu yawa ya miƙa mata. Gashi ki yi amfani da shi. Ta ce, me idan na amshi kuɗinka in biya ka da me? Ta haɗe hannayenta a waje guda alamar roƙo. Please, na roƙe ka dan girman Allah ka rabu da ni. Ina cikin halin rayuwa wanda bana buƙatar kana min izgilanci. Ka bar ni in ji da yadda rayuwa ta zo min. Please, ka rinka tausayawa a rayuwarka. Wasu suna da tabo mai ciwo a rayuwarsu, kada ka ƙara musu da wani ɓacin ran. Da mamaki yake kallon ta, ganin kamar hawaye ne a cikin idanunta. Ta share hawayen da suka zubo mata. Ta juya ta bar wajen, tana jin kamar zuciyarta za ta fashe. Tana da abubuwan da suka faru da ita a rayuwa. Mahir ya yi wa ɗaya daga cikin bodyguard ɗinsa alama akan ya bita. Jiki a sanye ya koma mota, yayin da maganganunta suke kaiwa da komowa a kansa, musamman inda take cewa please ka rinka tausayawa a rayuwarka. Wasu suna da tabo mai ciwo a rayuwarsu, kada ka ce zaka ƙara musu da wani ɓacin ran. Maganganunta suna nuni da cewa ba abu mai daɗi bane ya kawo ta a wannan rayuwar. Yayi nisa a tunani har direba yayi fakin bai sani ba, har sai da Kasim yayi typing akan glass ɗin motar, sannan yayi firgigit ya fito suka jera zuwa ciki. Ya zube akan kujera yana kallon silin, yana tuna maganar da ta yi mishi da kuma hawaye da ya gani akan fuskarta. Kasim ya kawo mishi ruwa ya amsa, ya kafa baki, sai da ya ji ta yi empty sannan ya wurgar da ita. Shit, damn it. Kasim ya ce, ka kwantar da hankalinka, zamu. Mahir ya katse shi, na same ta. Kasim ya ware idanu, me na damuwa tunda ka same ta? Farin ciki da walwala ya cancanci da kai. Mahir ya sanar da shi yadda suka yi, har da cewa da yayi yana son ta zai aure ta. Kasim ya zaro idanu, Mahir baka da hankali ne? Wannan ce zaka aura? Mahir ya gida kai, zan aure ta saboda tana a cikin halin rayuwa, tana buƙatar taimako kuma zan taimaka mata. Ka ce saboda tana kamanni da abokinka Mujahid da kake nema tsayin shekaru, shi yasa kake bibiyar ta. Me ya kawo magana auren ta anan? Komai ya fara ne saboda shi, sai dai tana da buƙatar taimako. Damuwar da na gani a cikin idanunta ya tabbatar min da abin da ya rabota daga gida babba ne. Kasim ya ce, amma Mahir ya katse shi, na riga da na yanke hukunci. Dukkanin abin da zaka ce ba zai canja komai ba. A baya na kasa aure ne saboda tunani da ya yi min yawa akan halin da abokina Mujahid yake a ciki. Na haɗu da mai kamanni da shi, kuma zan aure ta domin ta haɗa ni da shi, sannan kuma a lokaci ɗaya in kubutar da ita daga halin da take a ciki. Kasim, wannan yarinya tana buƙatar taimako. Akwai hanyoyi da yawa da zaka taimaka mata ba tare da ka aure ta ba. Mahir ya duba da kyau, wancan yarinyar ba ta dace da kai ba, sannan baka da tabbaci akan ta san Mujahid din. Ganin ba zai taɓa fahimtar sa ba, ya miƙe ya wuce saman bene. Sai bayan awanni uku sannan wanda ya saka ya bi ta ya dawo ya sanar da shi a inda take rayuwa. Mahir ya bashi ATM card. Bana son ta nemi komai ta rasa, ina son ka yi komai ta yadda ba za ta zargi wani abu ba. Na yarda da kai, shi yasa na baka wannan aikin. Tana da muhimmanci a rayuwata. Tun daga wannan ranar bai ƙara haɗuwa da ita ba, sai dai yana samun labari akan halin da take ciki a wajen wanda ya saka yake bibiyar ta. Bayan sati uku yana zaune a balkoni, hannunsa rike da newspaper. Yayi zurfi a tunaninta, yayi matukar kewarta a wannan sati uku. Gobe zai koma gida Najeriya, zai jima kafin ya ƙara dawowa. Raban shi da ita tun ranar da ya ce mata zai aure ta. Kamar a mafarki ya hango ta tana tafowa ciki, fuskar ta a murtuke. Ya limshe idanu ya bude yana kallon ta. Sanye take da wando da riga mai hula. Ya sauko ƙasa ta durfafo inda yake a fusace. Bodyguard ɗinsa za su tare ta, yayi musu alama da hannu akan su barta. Ta sakar mishi naushi a kafa sai da ya kusa faduwa. Ya saki ƙara ya ce, osh, da zafi. Cikin murya mai tattare da bacin rai ta ce, da kaga waccan hanyar ba za ta bulle ba, shine ka biyo ta nan? Ka saka na amfani da abubuwan da bani da kuɗi da zan iya biyan ka da su. Ina son ka sani, duk da haka ba za ka samu abin da kake so ba. Ka rubuta adadin
kuɗaɗenka da aka kashe min, idan na samu sauki zan biya ka. Mahir ya ce kyauta na baki. Ta katse shi saboda kana son ka yi tarayya da ni, saboda kana son ka kwanta da ni ko? Mahir ya rumtsa idanu ran shi a ɓace ya ce me yasa kike muna namin zato, kike min kallon mutumin banza? Ta ce saboda manufarka kenan, dole kana da manufa a ranka. Ba ni da kyau, ba ni da diri, amma ka manne min. Mahir ya girgiza kai. Babu wannan manufar a raina, ina son aurenki. Ban taba tunani mara kyau akan ki ba, ban shiga rayuwarki domin in yi tarayya da ke ba. Babu mummunan manufa a tare da ni, ki yarda da ni. Ta rike kugu tana huci ta ce a yau zan ga ƙarshen ƙaryar da kake. Me manufarka a kaina? Kanshi tsaye ya ce ina son ki, ina son na aure ki. Ta ce idan har aure na kake so ka yi kuma baka da mummunar manufa a kaina, akwai sharaɗi. Kada ka tambaye ni komai dangane da rayuwata, sai dai idan har ni ce na sanar da kai da kaina, sannan ba za ka buƙaci tarayya da ni, sai dai har idan ni ce na buƙaci hakan da kaina. Idan ka zo da salon yaudara sai na karya maka ƙafafu da hannuwana, ka san ba za ka iya kwata da ƙarfi ba. Da mamakin ta ji ta yi ya ce na yarda da sharuɗanki. Ta ce mu je a ɗaura mana aure. Mahir ya ce sai dai gobe zan bar ƙasar nan, sai dai mu je Najeriya a tare sai a ɗaura mana auren a can. Ta girgiza kai ta ce zan bi ka Najeriya ne kawai idan ka yarda muna sauka za ka nemi masallaci a ɗaura mana aure. Mahir ya ce na yarda. Mahir yana kawowa ciki ya kira Mamsi ya sanar da ita halin da ake ciki. Daga ɗaya ɓangaren Mamsi ta ce amma Mahir baka ganin akwai damuwa? Mahir ya ce insha Allah babu damuwa. Mamsi ta yi jim sannan ta ce alright, na yi magana da malam ku sauka a Sokoto, akwai ɗaurin auren ɗiyar shi da za a yi sai a haɗa da shi. Sai dai Mahir ina gudun tijarar da kawunan ka za su yi. Mahir ya dafe kai ya ce Mamsi ki rabu da su, komai za mu yi ba za mu burge su ba, ba ƙaunar mu suke yi ba, a kullum cikin neman laifin mu suke. Mamsi ta sauya maganar. Ina yarinyar take? Ta tambaya. Ya ce tana ɗaya ɓangaren. Zaune take a gefen gado tana bin ƙaton ɗakin da kallo. Rabanta da ɗaki mai girma da kyan alatu kamar wannan tun kafin ta bar Najeriya. Mikewa ta yi ta tsaya a gaban windo tana kallon waje da tunane-tunane da yawa a cikin zuciyarta wanda suka shafi abubuwan da suka faru da ita a shekarun baya da suka wuce. Nokin aka yi ta ce waye? Mahir ya ce abinci ne na kawo miki. Ba tare da ta motsa daga inda take ba, ka ajiye a nan zan ɗauka. Sai da ta ɗauki lokaci sannan ta buɗe ƙofa ta ɗauki abincin ta mai da ƙofar ta rufe, ta murɗa mata mukulli, ta zauna akan kujera tana tsakurar abincin, ta kora da ruwa. Tunane-tunane ne barkatai a ranta. Nokin aka yi ba tare da ta miƙe ba ta ce waye? Mahir da ke tsatsaye bakin ƙofar ɗauke da kaya ya ce Mahir ne. Cikin ranta ta ce sunan shi Mahir kenan, amma a zahiri ta ce me? Ya ce kaya na kaya miki. Ta taɓe baki ta ce ban san shishigi, na ce maka ina da buƙatar sutura ne ko kuma dama manufarka kenan? Mahir ya ce sorry amma kin yi sallah? Ta ce ina fashi. Mahir ya ware idanu. Fashi kuma? Ya tambaya. Sai da ta hararu ƙofar sannan ta ce idan kana da ƙanwa mace ka je ka tambaye ta, idan kuma baka da ita ka wuce ka bani waje. Sai a lokacin ya gane abin da take nufi. Oh na gane. Sai da safe. Washe gari da safe a hankali take saukowa daga bene. Ta hango shi a falo da mamaki yake kallon ta, ganin ta sanye da dogon trouser da rigar sanyi mai hula waɗanda ta zo da su a maimakon kayan da ya ajiye mata a bakin ƙofa. Ta murtike fuska ganin kallon da yake mata har zai yi magana sai kuma ya fasa ya miƙe yayi gaba ta bi bayan shi. A helicopter aka kai su airport a inda suka hau private jet ɗinsa zuwa Najeriya. Da mamaki take kallon jirgin har ta zauna. Ya zauna a ɗaya ɓangaren yana fuskantar ta. Ba tare da Kasim suka kasancewa shi zai wuce Dubai ne. Tunda suka ɗauki hanya ta yi tagumi tana tuna Najeriya da abubuwan da suka faru kafin ta gudu ta shiga uwa duniya. Yana son ya tambaye ta amma ya haƙura lura da yanayinta. A wuya take idan ya matsa za ta iya fasa aurensa. A can garin Sokoto kuwa jirgin su ya sauka a Sokoto. Motoci convoy suka zo ɗaukar su. Me sunanki? Jiyo da kanta ta yi ta kalle shi ta murtuke fuska ta ce amma kamar na ce maka ban da tambaya ko? Ina son sanin sunanki ne domin in rinka kiranki da shi. A takaice ta ce ka kira ni da sunan da ya zo bakinka zan amsa. Yayi jim sannan ya ce yanzu haka muna a Sokoto. Ni ɗan Kaduna ne. Na yi magana da mahaifiyata ta ce mu zo wajen malam ya ɗaura mana aure. Malam kamar mahaifi yake a wajena. Ki duba kayan da kike sanye da su. Bai kamata mu je kina sanye da waɗannan kayan ba. Please mu je ki sauya su a yi miki gyaran gashi da kafa kafin mu je gidan malam. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce na yarda amma idan ka zo da salon yaudara sai na tabbatar da na fitar da kuɗin jirgin da zan biya a jikinka sannan in koma. Domin ba zan tsaya a kafa da hannu ba sai na haɗa da gota maka kashin baya. Mahir yayi dariya. Babu yaudara a cikin al'amari na Angel. Ta kalle shi da sauri tana maimaita sunan Angel. Ya kiɗa mata kai Angel kika ce na kira ki da dukkanin sunan da ya zo baki na zaki amsa. Ta taɓe baki ta ce naji. Ya san Sokoto sosai kasancewar ya yi rayuwa a garin. A nan ya yi aikin hidimar ƙasa na NYSC a inda ya zauna a gidan malam. Ya kai ta wani katafaren waje na siyar da kayan mata ready made, gyaran gashi, kunshi, kitso da sauransu. Suka shiga ta zauna a reception yayin da yake magana da ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen yana sanar mata abubuwan da za a yi mata. Ya bar card ɗinsa ya juya ya koma mota. Suka mata gyaran kafa yayin da wata take kunce kitson da ke a saman kanta. Sun yi matukar mamaki sosai na kasancewa duk tsayin kitson da ke a saman kanta gashinta ne. Tare da ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen suka fito. Tunda ya ɗaura idanunsa a kanta ta tafi da shi. Ya kasa
ɗauke idanuwansa a kanta. Tana sanye da Dubai a baya, ta yane kanta da mayafi, hancinta ɗauke da face ready make, kafafunta rufe da flat shoes. Da Mo yake kallon ta, Zamo take ƙara mishi kyau, sai yake ganin tana mishi kamanni da wata wadda ya sani. Ya ware idanu ganin sun nufo inda yake, ta buɗe ɗaya ɓangaren ta shiga, yayin da ma'aikaciyar da suke tare ta miƙa mishi card ɗinsa ya amsa, yana mata godiya. Ya zuba mata idanu yana tantamar sauya mishi Angel aka yi. Kyawunta, surarta, komai nata na daban ne. Kyakkyawar mace kira silinda daga sama har ƙasa, ba ta da makusa. Kafin ya ankara ta kai mishi naushi a hannu. Ya saki ƙara wash yana mai yarfe hannuwa. Ta murtuke fuska ta ce ban son kallo. Mahir yana ta satar kallon ta yi matukar mishi kyau. A bakin wani gate suka tsaya, direba ya danna hon aka wangame mishi gate, ya danna motar ciki. Yana bakin ya fito tare da zagayawa ya bude bangaren da take. Ta fito sai da ya saci kallon ta daga sama har ƙasa, ya haɗe miyau da ƙyar sannan ya juya yana tafiya tana biye da shi. Babban gida ne wanda yake ɗauke da bangare guda 6. Da sallama ya shiga falon, a inda wani mutum mai cikar haiba yake zaune yana karatun alkur'ani mai girma. Sai da ya kai aya sannan ya dago ya amsa sallamar da suka yi. Ya nuna musu kujera. Mahir ya zauna, ta zauna kujerar da ke kusa da shi. Malam ya faɗaɗa fuskar shi da murmushi ya ce, Mahir ku ne? Ya hanya? Mahir ya ce, alhamdulillah, mun same ku lafiya? Malam ya ce, lafiya lau. Kanta a ƙasa ta ce, ina wuni? Malam ya ce, lafiya lau diyata, kun zo lafiya? Ta ce, lafiya lau. Masha Allah, Mahir mun yi magana da mahaifiyarka, ta yi min bayani akan komai. Diyata me sunanki? Mahir ya kasa kunne yana ɗaukin jin sunanta. Sai da ta kalli inda yake, ta wurga mishi harara sannan ta yi ƙasa da kanta ta ce, Maimun. Kamar mai raɗa ya ce, Maimun. Malam ya ware idanu ya ce, Maimuna, ashe mama na ce. An yi min bayani akwai auren diyata da za a ɗaura gobe, idan Allah ya kai mu sai a haɗa da shi. Zai bar ki a nan ki saki jikinki, ki ɗauka cewa kina a gidanku ne. Sunan uwar mai gidan kike da shi, babu wanda zai takura miki. Maimun ta gyaɗa kai ba tare da ta ce komai ba. Malam ya juya wa Mahir, Mahir ka kai ta ɓangaren Hajiya babba, ka ce musu ɗaya amaryar ce, ka je ka dawo in yanka maka sadakin da zaka biya mamana, domin mamana tsada ne da ita. Idan baka iyawa mu nemi wani. Mahir ya yi ƙasa da kai yana so saki, ya miƙe ya yi gaba, ta bi bayan shi. Yana gaba tana biye da shi, suka nufi wani sashi. Da sallama suka shiga. 'Yan mata ne zaune a falo a tare suka gaida shi. Ya amsa da kulawa, ya nuna mata kujera ta zauna ya ce, Jasmine, Mommy fa? Ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce, Mommy tana sama, bari na yi mata magana. Mahir ya da kai, ta miƙe ta wuce sama, jim kaɗan ta dawo ta ce tana zuwa. Maimun ta nutsu kamar ba ita bace ta karya mishi hannu da ƙafafu ba. Mommy ta sauko, mace mai cikar kamala, sanye take da leshe ɗinkin bubu, ta faɗaɗa murmushinta. Mahir, idan ka kenan baka son zumunci. Mahir ya yi ƙasa da kai yana so sake ya ce, Mommy ina wuni? Mommy ta ce, lafiya lau. Dole kake sauya maganar tunda ka san baka da gaskiya. Maimun ta ce, Mommy ina wuni? Mommy ta ce, lafiya lau. 'Yan mata kun zo lafiya? Maimun ta ce, lafiya lau. Mommy ta ce, masha Allah. Ta juya wa Mahir ta ce, na dawo kanka, ina sauraron ka tunda na san taka ce ta kawo ka. Mahir ya so sake ya ce, baba malam ya ce in kawo ta, ɗaya amaryar ce. Mommy ta ce, masha Allah, Allah ya sa albarka. Me sunanta? Ya ce, Maimun. Mommy ta ce, Hajiya kaka ce a shi. Maryam, ku raka ta bangaren Hajiya karama wajen su Fatima. Maryam ta miƙe. Mommy ta ce, ki bi ta kuje. Maimun ta bi bayanta, suka jera suka fita. Mommy ta juyo kan Mahir, ka wuce dining table akwai abinci. Ta miƙe ta koma sama. Maimun tana biye da ita har suka shiga bangaren da ke kusa da wannan. Wata mata ce zaune a falo tare da wasu mata. Maryam ta ce, mama ina kwanan ku? Lafiya lau. Ɗaya amaryar ce. Mommy ta ce in kawo ta wajen su Fatima. Ɗaya amaryar, masha Allah. Maimun ta gaishe da su, ina kwanan ku? Lafiya lau. Maryam tana gaba tana biye da ita, suka haye sama zuwa ɗaya daga cikin ƙofofin da ke a sama. 'Yan matan amarya ne zaune a falo suna hira suna dariya. Suka wuce bedroom, 'yan mata ne guda 3 a ciki. Maryam ta ce, anti Fatima, Mommy ta ce in kawo miki ita. Ɗayar amarya ce. Fatima ta faɗaɗa fuskarta da murmushi. Maimun, barka da zuwa, ki zauna. Ta zauna akan kujera tana bin ɗakin da kallo. Fatima ta ce, Maryam ki amso mata abinci a bangaren ummi. Bari na kira Nabila, idan ta gama ta yi wanka sai ta yi mata kunshi. Amarya sai da kunshi. Maimun tana tsakurar abincin har ta koshi. Fatima ta haɗa mata ruwan wanka. Na haɗa miki ruwan, ki shiga ki yi wanka. Mai kunshi za ta zo ta yi miki. Mommy ta turo wacce za ta miki gyaran gashi da gyaran jiki. Maimun tana jinjina wa kulawa da suke bata. Hawaye suka zubo mata, tunawa da abin da ya saka ta gudu daga ƙasar nan. Da ta samu wannan kulawar da ba za ta taɓa tunanin gudu ba. Ta tsaya cak tare da juyowa ta ce, Fatima ta ce tana a cikin loka har da auduga. Maimun ta jima a ban ɗaki sannan ta fito tana ɗaure da tawul. Wani ƙamshi mai daɗi ne manne da ita na turaren wanka da ta yi amfani da shi, wanda ƙamshinsa ya yi mata matuƙar daɗi. Ta tarar da ɗakin wayam, kaya ta gani akan gado, ta ɗauka ta warware, riga da zani ne. Ta ajiye ta isa gaban miro, ta shafa cream, ta goge fuskarta tana kallon sauran kayan kwalliya. Tana tuna yadda aka koya mata yadda za ta yi amfani da su. Ta miƙe tsaye, ta ɗauki rigar ta saka, ta ɗauki zanin tana juyawa, amma ta rasa
masa ta yadda za ta daura shi ko da a shekarun baya bata iya ba ballantana kuma a yanzu. Maimun ta yi jim tana kokarin tuna sunan da ta ji an kira amaryar da shi, ta ce anti Fatima. Fatima ta shigo tana zaro idanu ta ce wace ce anti Fatima kuma? Ki rufa min asiri ki kira ni da Fatima tun kafin yaya Mahir ya ji labari. Kamar mai rada ta ce ban iya daura zanin ba. Tana nuna mata zanin yadda take rike da shi a hannu. Fatima ta ce na'am kika ce. Abin ya matukar bata mamaki. Maimun ta ce ban iya ba. Fatima ta amsa ta nuna mata yadda ake daura shi sannan ta daura mata. Maimun ta mika mata kallabi ta ce na manta yadda ake daurawa. Fatima ta ware idanu tana kallanta. Cike da mamaki ta amsa ta kashe mata dauri samfurin ture ki ga tsiya da ya matukar mata kyau. Ta ce anti Maimun ya kamata ki koyi daurin kallabi. Akwai bidiyo na yadda ake koya daura kallabi a YouTube, Instagram da TikTok. Akwai wasu da nake da su a wayata sai na tura miki. Maimun ta ware hannuwa ta ce ba ni da waya. Fatima ta ce sai na tura miki a wayarsa. Kafin wata a cikin su ya ƙara magana aka yi sallama. Ɗaya daga cikin 'yan matan da ta gani a bangaren da suka fara zuwa ne. Fatima ta ce Afra matashiyar budurwa wacce Fatima ta kira da Afra. Ta karasa inda Maimun take ta miƙa mata waya da ke a hannunta ta ce in ji yaya Mahir. Ta juya wa Fatima anti Fatima mai kunshi tana jira. Fatima ta ce ki ce mata ta shigo. Bata yi magana ba ban san tana jira ba. Afra ta juya ta fita wanda yayi daidai da karar da wayar ta yi. Maimun ta duba ta ga an rubuta Hayati ta tabe baki sannan ta yi fikin. Ɗaya kan bangaren yace salam alaiki wa alaiki salam na wuce gidana da ke a garin nan. Maimun ta tabe baki kamar wacce aka yi wa dole ta ce na tambaya ne ko kuma na ci maka na damu da inda ka je. Ta yi shiru tunawa da Fatima tana a ɗakin. Mahir ya yi murmushi har tana jiyo sautin sa yace Maimuna amaryata. Ta tabe baki ta ce yace da mutane a kusa kenan otherwise ba haka zaki ce ba. Zaki ce ne ka ƙara sai na karya maka hannuwa da kafafu. Kina mun mugunta bayan ni son ki nake, kaunar ki nake, saukinta kanki kike yi mawa. Tana da amsarsa amma ta yi shiru saboda Fatima tana kusa. Yace da fatan kina jin daɗin zama da su. Ta yi shiru kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta ce sai an jima. Ta tsinke kiran da kashe wayar baki ɗaya. Fatima ta ce kawo wayar in tura miki. Da sauri ta kunna wayar ta miƙa mata. Mai kunshi ta zana mata kunshi na jallalle mai kyau wanda ya dace da fatar kafarta. Aka yi mata wankin kai da gyaran jiki sai misalin karfe 2 na dare sannan aka gama. Ta kwanta baccin gajiya ya awan gaba da ita wanda yake tattare da mafarkai akan yadda rayuwarta take a shekarun baya kafin ta bar kasar bayan da ta yanke tsammani akan daidaituwar al'amarinta. A hankali ta bude idanunta tare da kare hasken rana da ya haske mata fuska. Ta duro daga saman gado zuwa ban daki. Ta jima tana cuɗa jikinta a cikin turaren wankan wanda kamshinsa ya matukar mata daɗi. Ta fito da ta tarar da breakfast tare da doguwar riga akan gado tana zaune tana tsakurar abincin. Maryam ta shigo ta mika mata kofi da ke cike da wani abu kamar magani. Ta ce momi ta ce ki shanye ki bada kofin a mayar mata. Maimun ta kalli abin da yake cikin kofin ta bata fuska. Ji take kamar za ta yi amai sai da ta rumtsa idanu ta dauke lumfashi sannan ta shanye shi. Ta mika mata kofin tana ji amai yana taho mata. Maryam ta amsa ta fita. Fatima ta shigo har kin shirya afuwan na barke daya. Suka fita falo inda kawayen Fatima suke. Maimun ta zauna tana juya wayar da ke a hannunta ta rasa abin da za ta yi da ita. Kira ne ya shigo ta tabe baki ganin sunan ita kuwa waye zai kira ta bayan shi da ya bata wayar. Ta yi fikin kiran tare da kaga wayar a kunne. Ta amsa sallama da ya yi mata. Yayi shiru ta yi shiru. Ji ta yi ya ce ba za ki gaida ni ba. Ta tabe baki ta ce ban iya ba. Yayi dariya har tana jiyo sautin sa. Ya ce gaisuwar ce baki iya ba. Ta ce na ce ban iya ba idan kuma na iya ban yi akwai magana ne. Ya ce babu sai dai kararki da zan kira Hajiya kaka in sanar da ita baki iya gaida miji ba. Hajiya kaka ta tambaya ya ce wacce kike da sunanta. Sai a lokacin ta gane ta tuna malam ya ce mata sunan mamar shi take da shi. Ta ce oh ya ce da maraice za mu wuce Kaduna. Ta ce to ta tsinke kira. Fatima ta ce anti Maimun ki tashi ki yi wanka ki shirya mu je bangaren Abbi mu yi hotuna da yayin mu maza. Mikewa ta yi ta shiga ban daki ta jima ta mulke jikinta da sabulun mai matukar kamshi sannan ta sakarwa kanta shawa. Ta dora tawel ta fita. Mai kwalliya ta cancara mata kwalliya ta matukar kyau kamar yadda amare suka yi a ranar auren su. Wani expensive leshi ne a jikinta wanda ya sha dinkin gown wacce ta mata daidai kasancewar tsayi da jikinta bai zai wuce na Fatima ba. Maimun da Fatima kaya iri ɗaya suke sanye da su wanda suka yi musu matukar kyau kamar mai rada ya ce gorgeous. Tunda suka shiga bangaren Mahir ya zuba mata idanu ta harare shi ta tabe baki. Jasmine ta fiddo kyamara tana musu hotuna amare tare da angwayen su suka yi da yayin su maza suka yi da baba malam suka yi family hoto har da na uwayen su mata. Maimun ta mai da hawayen da ke kokarin zubowa akan fuskar ta tana tuna yadda rayuwa take a gidansu. Ta fatan haka gidansu yake sai dai komai na gidansu yayi hannun riga ne da wannan gidan. Suna komawa Fatima ta ce an jima sai ki yi wanka ki sauya kaya. Suna dawowa za ku wuce Kaduna. Maimun ta gyada kai ta rasa bakin godiya akan kulawa da gata da waɗannan mutane suke nuna mata. Ta fito daga wanka ta samu ta fiddo mata material ɗinkin riga da skirt. Daga gani cikin kayan fitar Fatima ne. Maryam ta tattara kayan da ta yi amfani da su tare
tare da wasu ta zuba mata a luggage. Maimun ta yi jim tana jinjina wa karamci da mutanen suke da shi. Daurin aure ne wanda ya samu halartar mutane da yawa, kasancewar malam mutum ne na mutane wanda yake da girma da kima a idanun al'umma. Karfe 1:30 na rana al'umman musulmai suka shaida daurin auren Fatima tare da angonta Fuad, sai kuma Mahir Ahmad tare da amaryarsa Maimuna Muhammad. Maimun baba malam shine ya bada auren Maimun, yayin da kaninsa wanda ya bada auren Fatima ya zama wakilin ango. Mahir ya mishi idanu ya bude yayin da murmushi ya subuce mishi. Sai yake a matukar farin ciki yana gaisawa da mutane, bakinsa ya kasa rufuwa. Bayan reception da aka yi suka koma gidan baba malam. Maimun tana zaune a ɗakin da ta kwana. Maryam ta shigo ta sanar da ita Mahir yana jiranta bangaren baba malam. Ta miƙe ta bi bayan ta har zuwa bangaren inda ta tarar da Fatima a durƙushe tana kukan rabuwa da dangi. Maimun ta zauna a ƙasan kafir kusa da Fatima, ta yi ƙasa da kanta. Baba malam ya buɗe taro da addu'a, ya yi musu wa'azi akan zaman aure tare da haƙƙoƙin mata akan miji da kuma haƙƙoƙin miji akan mata. Maimun ji ta yi baki ɗaya, jikinta ya yi sanyi. Wa'azin ya ratsa ta sosai. Ya gama Hajiya kaka ta yi musu nasiha ta ma tare da ƙanin shi da kuma sumomi. Mahir ya yi musu sallama domin za su wuce Kaduna ne. Baba malam ya danƙa wa Maimun sadakinta a hannunta. Ji ta yi hawaye sun zubo mata, tana jinjina karamci da mutunci da suke da shi. Ya buɗe mata bangaren mai zaman haka nan ta zauna, sannan ya zagaya bangaren direba. Ya murza mukulli, ya danna hon mai gadi, ya wangame gate, ya danna motar waje zuwa airport. Suka hau private jet ɗinsa zuwa Kaduna. Maimun ta jingina bayanta da kujera, ta limshe idanu. Bacci ya awan gaba da ita. Ya zuba mata idanu yana jinjina kyawunta. Tana da matukar kyau mara misaltuwa. Tana da sirrin kyau wanda sai ka yi mata kallon nutsuwa sannan zaka lura da shi. Suna sauka motoci suka ɗauke su. Ta juyar da kai tana kallon manya-manyan gine-gine da suke a garin. Wannan shine karo na farko da ta shigo garin. Da mamaki take kallon katon gidan da suka shiga, mai girma gari guda, wanda yake ɗauke da bangare daban-daban. Ya fi mata kama da gidan gandu. Sai da suka yi tafiya sosai sannan suka yi fakin a bangaren da ya fi sauran da suka baro a baya ƙayatuwa da girma. Mahir ya kalli motocin da suka faka a lokaci guda, yanayin fuskar sa ya sauya. Yayi gaba ta bi bayan shi zuwa kofar shiga falo. Wata mata mai kamanni da Mahir ce zaune akan kujera. Wani mutum yana mata bala'i ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. A gefensa samari ne guda 5, daga ganin su babu kunya ko kaɗan a tattare da su, musamman duba da zaman da suka yi, suna cika, suna batsewa, suna wa mutane kallon kaskanci. Maimun ta yi musu kallo ɗaya, ta ɗauke kai, ta zauna a kusa da Mahir. Mahir ya rumtsa idanu ya ce, Uncle Mas'ud barka da warhaka. Uncle Mas'ud ya murtuke fuska ya ce, ashe zaka dawo, saboda ba ku ɗauke mu da mutunci ba, shine zai je uwa duniya a ɗaura mishi aure, sai dai mu ji a gari. Ko da yake wannan ba abun mamaki bane, ke da baki da tarbiyya, ta ina zaki iya ba da tarbiyya? Yaya bai yi dacen mata ba? Mahir ya rumtsa idanu, ran shi a ɓace ya ce, Uncle, Mamsi ta ce, Mahir kada in ƙara jin bakinka anan. Uncle Mas'ud ya ce, kin saka shi yayi min rashin kunya, kin zo kina nuna fuska biyu. Ya juya wa Mahir, ina sauraron ka, ka faɗi ta cikin ka, kada ka yi shiru ta kashe ka. Ka buɗe baki ka yi min rashin kunyar da ka saba, saboda ba ka ɗauke mu da mutunci ba. Ka je ka tafo da wannan abar wadda babu tabbacin aure kuka yi, babu tantama a wajen yawon ta zubar kuka haɗu. Bariki ta yi daɗi, ta ɗauki komai amma banda cin fuska. Ta miƙe tare da murtuke fuska, ta daka mishi tsawa ta ce, ya isa, abin ya isa haka, cin fuskar ya isa haka, kada ka sake ka ƙara zargin wani a wannan falon tunda baka san zuru ba. Uncle Mas'ud ya ware idanu ya ce, lallai ba shakka Bariki alalagero, a yau a yanzu zan nuna miki iyakarki. Daga yau kin gama rashin kunya, idan jikinki yayi tsami zaki tabbatar da kin shigo wannan family. Haruna ku tashi ku lakkaɗa mata dukan tsiya, sannan ku fitar da ita daga gidan nan, domin ban yarda da auren da aka ce sun yi ba. Mamsi ta zaro idanu ta ce, matar auren za su buga? Uncle Mas'ud ya ce, ko ɗaurin gora ce. Mamsi cike da tashin hankali ta miƙe, ganin Haruna da sauran ƙannansa guda 4 sun nufi inda Maimun take. Maimun ta zuba musu idanu tana wani shegen murmushi tare da hasashen yadda za ta fanshe rashin mutuncin da ubansu ya yi a jikinsu. Mamsi ta tare gabansu, Haruna ya saka hannu ya ture ta sai da ta kusa faduwa. Mahir ya tare ta kamar za ta yi kuka, ta ce, Mahir dukanta za su yi, na banu kada ku illata diyar mutane. Mahir ya fashi da dariyar mugunta ya ce, su ne ya kamata mu yi wa jaji, mugun abu jakada ne, ki zuba idanu ki ga yadda reshe zai juye da mujiya, kaikayi koma kan mashekiya, kallon kitse suke wa rogo. Maimun ce daidai da su, ta gyara musu zama a gidan nan. Shin ya za ta kaya a tsakanin Maimun da yaran Uncle Mas'ud? Da alama za ta yi wasan kura da su. Shin wace ce Maimun? Me ya faru da ita a rayuwa har ta bar Najeriya ta shiga uwa duniya? Shin waye Mahir? Shin wace irin rayuwa yake a cikin dangin mahaifinsa waɗanda ba su ƙaunar su, ba su ƙaunar mahaifiyarsa? Shin ina mahaifin Mahir? Yana a raye ko kuma ya rasu? Shin waye Mujahid? Shin me alakarsa da Maimun? Shin me ya faru da har Mamsi da Mahir suka kasa mantawa da shi? Shin a ina yake a yanzu? Za ku samu amsoshin waɗannan tambayoyin a cikin wannan littafi. Ku biyo ni a ci gaban wannan littafi mai suna Ban dace da shi ba. Aso ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce
mu muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishadi a Whiteblood.